Aljani kai jama. Fadalla kaga yanzu ka zama cikakken gardi. Ka dai bata min tarbiya. Karatun koya ma addinin ne bata tarbiya? To ai addinin ka daban. A'a. To shikenan mu je. Wow! Wow! Me haka? Biya wow! Kai Dan Allah ni dai kai hakuri ka bata min tarbiya. ƴaƴana ma kar ka bata min tarbiya. Wannan haina ta kai sai su jiyo ka. karatun da bata tarbiya? Sabi da to wallahi sai ka biya. A'a fito ko in shigo har gidan kone ku. Tafi mutane ba. An iska hege. Mu je wow. Zal ha karami. Haɗin ma haɗa ƙarami? Kai ma ka san akwai ha karami ba. Ka fita wallahi kana fita zan biyo ka da allan nan gidan in kone ku. Allah isa. To dama Allah isasshe ne. Ni addini nake koya ba taimakon ka nake yi. To madabiya da kanka. Alu na baki. Haka na koya ma? Haka na biya ma? To mu je ai karatun nan ma ba zai yi anan bari ga Allah. Ban da tsarki bari rike da kaina mu je gida. Dan Allah kai hakuri ka bata min tarbiya. Tarbiya ai gwaran koya musu addinin nan mu je shiga. Za ka tafi ko kuwa? Yau darasi da a gidan su Ali.